su shige ga duhu da haske za su je ga duhu da haske sun taho ga sanan za su wuce. Sannan Maryam, na kira ki dai kira ta musamman domin kin zama ɗaliba ta musamman wanda ta samu sakamakon jarabawa na musamman. Ban ce makarantar nan ba ta taɓa yaya ɗaliba kamar ki ba, ta taɓa. Amma wani lokaci ne can kafin na zo. A karkashin shugabanci na dai ke ce ɗaliba ta farko irin ki wanda makarantar nan ta taɓa yayewa. Wanda sakamakon jarabawanta ya fito alhali ta cinye duka. Ina ta yaki murna. Na gode ranke da na gode kwarai da gaske. Da sakamakon irin naki za ki zama abin rubutun ɗauka a kowane jami'a. Shi yasa na bukaci ki zo domin in ji daga bakin ki. Menene burinki na gaba game da karatu? Ban ce ba ni da buri na ci gaba da karatu mai zurfi ba. Ina da shi, amma da daɗewa ya mutu. Ya mutu Maryam? Ya burin da ya kamata a ce ya rayu a zuciyarki kuma ki ce ya mutu? Ban zama na wadata da dama na ci gaba da karatu ba. Kuma ban hangi wani lokaci da zai zo nan gaba ya bani wannan damar ba. Duk da yadda nake son burina na ci gaba da karatu, babu yadda zan yi, dole na bar shi ya mutu. Maryam, burukan mutum yana mutuwa ne tare da shi. Tun da kina da rai, burinki na karatu ma rayayye ne. Gaya min inda matsalar take, zan miki maganinta. Ina fargaba ba za ki iya baran ke da ni. Domin mutum ɗaya kuma ɗaya tak wanda zai iya maganin matsalar shine wanda ya bata mafaka. Mahaifina bakin iya ilimin zamanin da zai iya baiwa 'yarsa ta mace shine na secondary. Mahaifina ranke da dai ina da yaƙinin ba zai fara a kaina ba abinda bai fara a kan yayyena ba. Abinda kika faɗa babu wata ƙwarin gwiwa da ya bani. Maryamu, depending da irin kokolwar da kike da ita, ba zan zuba ido in ga burin da kike da shi na karatu ya bi iska. Zan samu mahaifinki akan al'amarinki. To shikenan ranke da dai. Amma dai idan za ki je gidanmu, ki je a wani lokacin da baki da abin yi da shi. Domin ba na so a lokacin da za ki bar gidan, ki baro kina mai jinkin bata wani lokaci naki. Ki bar gwiwanki ta yi kwari Maryam. Don lalle zan je in samu mahaifinki. Kuma ina tabbatar miki ganawar mu za ta canja al'amarin gidanku. Gidanku gidan ilimi ne Maryam. A gidanku lokaci ba ya ɓaci. ga duhu da haske za su shige ga duhu da haske babu wani abin bautawa lokacin da ta gaskiya san shi. Duk abin da ba Allah ba in ana bauta mai shirme ne ba da gaske ba. Bauta ta zama ta gaske sai Allah. La ta hulhu sinatin wato gyangyaɗi baya ɗaukan sa wala naumin ballantana bacci. Wasu lahu ma fi samawati duk abin da yake sammai wal ardi da ƙasa. Sammai guda bakwai, ƙasa guda ɗaya ce, sai dai kasanta ne bakwai. Saboda haka ragan ce samawati wal ardi da ƙasa ba jami'in ta aka faɗa ba. Na'am man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi wane ne yashfa'u zai nemi ceto indahu a gurin ubangiji illa bi iznihi sai da izinin ubangiji. Ya alamu ma baina aidihim ubangiji ta'ala ya san abin da yake gaban su wa ma khalfahum da abin da yake bayan su. Wala yahilluna bi shay'in alaikum salam.
Malam wata mata ne take sallama. Tana cikin gida? Ke tana nan a ciki. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yau sanu. Allah gafarta malam. Ni ce Hajiya Talatu Abubakar. Principal ta makarantar da Maryama ta gama. To ke ce? Sannu adalla. Adalla sanda zuwa. Na zo da maganar Maryama ne. To Allah ya sa ba matsala ba ce. To ba matsala ba ce. Don tukuna ta riga ta zama matsala ba. Ina so in tunatar da kai game da abin da muka sanar da kai a rubuce cewa yarka Maryama ta fi kowace ɗaliba samun sakamako mai kyau a wannan makarantar. Haka ne. Haka ne, gaskiya ne, kuma na tabbatar da cewa azakar da kuka nuna wajen koyar da su shi ya ba su damar su zama da abin da suka zama din. Na gode muku kwarai da gaske. Mun gode kwarai da gaske. To Allah gafarta malam, irin kokolwar da Allah ya bai wa yarka Maryama ya tattaro hankalinmu da akanta. To mun wajabta wa kanmu da sa ido da ba ta gudunmuwa a duk hanyoyin da za ta bi karatun ta ci gaba, domin samun shiga kowace jami'a ba zai ba ta wahala ba. Jami'a ba kika ce? To Hajiya, ko shakka babu jami'a ba za ta mallaki 'yata ba. Na tabbata kana da dalili, alaga. Jami'a ba wani guri bane illa wani dandali da yake koyar da tarbiyyar turawan yamma, wanda ta yadda ko kuma ta amince da a haɗa maza da mata a cakuɗa su guri guda, kuma ta aminta da cewa ko ta halatta tsiraici. Nan ko kaɗan ba wani abu ne da ya kamata a ga 'yata a ciki, domin ba zan yi da tarbiyyar 'yata ta lalace ba. Tarbiyyar da Maryama ta haɗiya ta bi jininta, ba za ta taɓa amayar da ita ba. Allah gafarta malam, kada ka ran abu mai amfani saboda tsoron abin da ba zai faru ba. Abu mai amfani dai ta riga ta yi shi, ta iya karantawa, ta iya rubutawa, kuma za ta iya ba wa 'ya'yanta darasi a gida nan gaba. To don aka buƙaci fiye da haka, to an buɗe wata hanya da wata barna za ta shigo ciki. Ni a gani na Allah gafarta malam, in an yi fiye da haka an buɗe hanyar samun gagarumin amfani. Kamar wace irin hanya? A sa ta yi karatun kawai malam, ta hanyar da za ta kawo mafita ga matsalolinmu na addinin musulunci. Kamar yadda ake kai matanmu musulmai asibiti da matsala irin ta aihuwa, kaga likitocin maza ne, wasu su ma a ciki ba musulmai ba ne. Kaga wannan matsala ce wanda za mu iya maganta ta. Mu bar 'ya'yanmu mata su yi karatu saboda su cika wannan guraben, ya zamanto mace musulma in an kai ta asibiti za a iya damƙa ta hannu 'yar uwarta musulma, ko kuma makaranta ya zamanto musulmai ne suke koyarwa, saboda 'ya'yanmu suna kwaikwayon wasu dabi'o'i na wasu malamai. Kaga haka za mu iya kare 'ya'yanmu daga koyon munanan dabi'u na wasu mabiya addinai. Kaga ta wannan hanyar ci gaba da karatunta zai kawo alkhairi.
principal, irin wannan amfanin da kike faɗa, to kafin a kai gare shi to anan ne gagarumar matsala take faruwa. Kuma mutum sai ya kasa yin abin da Allah ya ɗora masa, bi ma'ana su 'ya'ya waɗansu ababen kiwo ne ga iyayensu, to wajibi ne idan an baka kiwo ka iya, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninmu ababen kiwo ne, kuma dukkaninmu amma ababen tambaya ne bisa ga abin da aka ba mu kiwo. To na ganin wannan akwai kuskure. Ni ba ni da ikon na canza abin da yake a shimfiɗe na ci gaba da karatun gaba da sakandare ne yadda zai yi karo da wata barna. Makami na guda ɗaya ne tak, shine na ikon da nake da shi akan yata, na hana ta yin ci gaba da karatun domin tserar da mutuncinta da kuma abin da yake nauyi a kaina. Abin tambaya shine ko kin san wata jami'a na mata zalla, ko kuma wata jami'a wadda tsarin tafiyar da ita yake shimfiɗa akan tsari da tsarki? To ala gafarta malam, ba na zo in jayayya da kai ba. Kaga kowace jami'a ta baiwa kowace mace daman ta tsare kanta, ko da yake bata za mai sa ido akan wasu damammakin ba. Babbar abin da ake bukata mace ta je jami'a da shi tarbiyya daga gida da kuma tsoron Allah. Kai kuwa ka baiwa yarka kyakkyawan tarbiyya, kuma ta kasance mai tsoron Allah ce, kuma ni ce shaida akan haka. Sannan kana binta da addu'o'i na neman tsare. Allah mai rahama ba zai baka kunya ba. Maryamu ya ce ita kaɗai da zan iya rantsewa wallahi jami'a ba zai taɓa yi bata ta. Ina roƙonka malam da ka bata dama don ta amfani al'ummar musulmai. To ba zan ba da tabbashi na cewa Maryama za ta ci gaba da karatun gaba sakandare ba, sai dai kawai zan yi alkawari ko zan ɗauka miki alkawarin cewa zan yi tunani akan haka, na ga yiwuwar haka ko kuma rashinsa. Sannan na gode da kyau da kika nuna damuwarki bisa ga wani abu da kike hangen za a samu nasara a kansa. To na gode malam da ka saurare ni. Allah ya sa wannan zama ya kasance shine mafarin alheri. Madalla, How did you do it? How? Kada ki ce ya amince. Ya amince? Ni ce ta farko da zan fara shiga jami'a. Wow! Na san za a yi haka. Ya aka yi kika convincing ɗin sa ranke da ni. Ai na ɗauka ba wani abu mai wahala kamar yin haka. Maryama, har kullum in za ki tinkari mai ilimi akan abin da ya dace, ki je kan ki tsaye. Don shi mai ilimi a duk inda yake, iliminsa ya koya masa akan ya saurare ka, ya ji abin da ka zo da shi, ya maka tambayoyi, ya kuma jirin amsar da za ka bashi, ya kuma karbi abin in ya kasance mai kyau. To amma kin ga jahili shi ne bai saurare ka ba, amma kuma yanke ma hukunci. Idan kuma ka ci sa ya saurare ka, ko bai gane ba sai ce ma ya gane, kuma yake ai masa karin bayani, ya shure kuma abin da ka zo da shi ko da ya fahimta, domin jahilcinsa ya koya masa in ya yarda kuwa to ya faɗi. Ilimin da babanki yake da shi Maryama shi ya baki daman shiga jami'a. Haka ne, amma har da ke ma ranke da ni. Na tabbata yayyuna biyu da suka yi aure da a hannunki suka yi secondary school su ma da sun ci gaba da yin karatu. In sun kasance masu kokolwa irin taki ba? A wani ikon Allah kuma, in gidanmu duka muna da kwakwalwa. Baban ku kuka biyo. Maryama,
ina tsammani ba sai na baki shawara ba wajen tsare kanki a jami'a don karki ba mu kunya ba ko? Ba ki bukata a kike. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا. الحمد لله. ولا وقع؟ ولا جاء الله. تعالوا. أشكرا. إننا. Wala Bakar, ko kana da labarin Maryama ta shiga jami'a? Kwarai kuwa. Abubakar na ga lokaci yayi da zaka bayyana abin da yake cikin zuciyarka. Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kuma idan ka bari Maryama ta shiga jami'a, akwai kyakkyawan zaton soyayya da ka daɗe kana gina a cikin zuciyarka za ta bi iska. Haka kana gani wani saurayi a cikin jami'a zai same ta cikin ruwan sanyi. Kana razana zuciyata akan abin da ni da kai ba za mu iya magance ta ba. Zuciyata ta yi ta gina min abu irin wannan amma na yi saboda na san tunanin haka ba zai taɓa bari na in zauna lafiya ba. Gashi dai ban tsira ba. Ba na faɗa maka bane haka don na hana zuciyarka sukuni. A'a, na faɗa maka ne don in zaburar da kai wani abu da zai iya canja halin da ake ciki. To me zan yi Isa? Na taɓa mallakan ikon sawa ko hana yi a cikin gidan nan? A'a, ba sawa za ka yi ko hanawa ba. Malam kawai za ka sanar cewa kana santa. Idan ya san cewa kana santa, ba zai bata ta shiga jami'a ba. Kaga, Malam Isa, tuni na gama yanke ma kaina shawara. Maryam matata ce, zan aure ta. In ko ba matana bane, bayan da za aure ta. Saboda ni yanzu daga gan nan, na miƙa ma Allah komai addu'a kurin nake. Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. To, shi kina Malam Abubakar, Allah shi yi mana. To, amin da albarka Allah. Maryamu, kin ga ke ce ɗan mace ta farko a gidan nan za ta fara tafiya. Dan haka ki tuna duk abin da zaki aikata a jami'an nan zai shiga tarihin gidan nan. Idan kika yi wani abu mummuna, kin ga bayan kin ɓata sunan gidan nan, kin jawo abin kunya a ɗakin nan. Kin ga zai zama kin jawo wa ƙannenki su ma rasa damar yin karatu. Don haka duk abin da zaki yi a gidan nan, duk abin da zaki ya zama to kin tafi da tarbiyyarki ta gidan nan. Kakki yadda ki ɓata sunan gidan nan, ki ja mana abin kunya. To saboda haka ki natsu, ki tafi da tarbiyya irin ta gidan nan. Kuma ina so in gaya miki, a duk kai kawo da zaki kada ki yadda ki rabu da tarbiya irin ta gidan nan. Kuma a duk kai kawo da zaki kada ki taba manta cewa ke yar gidan nan ce. Insha Allah zan kiyaye mama, kuma insha Allah ba zan zama na sanadiyar jawo wani abin kunya a cikin gidan nan ba. Dai kawai ki taya ni da addu'a Allah ya sa ni da na shiga makarantar nan in samu komai da sauki. In ga makarantar nan kamar yadda na gama secondary school din. Allah ya da addu'a ka kullum ana nan ana yin kuma Allah ya ba da sa'a. Allah ya hore yadda za a yi. Allah ya taimake shi. So I want you to jot everything down, please. Father, jot it. Come on, jot it.
going to be discussing about something different, something new, something most of you have never even come across, even in your wildest imagination. Our topic for today's class is the universe. We're going to be discussing about the creation of the universe, the formation of the universe, and of course, the emergence of the universe. Class, with your permission, I will switch into the mother tongue, which is Hausa language, for your understanding. Am I permitted? Yes. That's very good of you. Ina son ku fahimci wannan abu da zan faɗa sosai. Shi yasa wannan lokaci nake so in juya zuwa harshen Hausa. In dinga sirkawa saboda ku fahimce ni. Domin muka fita wasu ƙasashe za ku samu da yaran su suke lecture saboda a fahimci abin da kyau. So, kwanan nan, I mean just of recent, some group of scientists embarked on a research. Suna bincike ne akan wani theory da ake kiran shi the Big Bang Theory. Let me hear you say the Big Bang Theory. Big Bang Theory. So, shi wannan Big Bang Theory da ake magana a kai, wani theory ne ko kuma ce wani abu ne da ya faru. Big Bang yana nufin wani tsawa ne mai tsananin ƙarfi, tsawa mai tsananin ƙara. So, wannan theory, it taught us about how the universe itself was then. Ya duniyar take da, ya koyar da mu da yadda duniya take a da, and how it is what it is today. Sama, ƙasa, ma'ana sama da ƙasa kenan. Da kuma wato the entire universe itself, duniyar gaba ɗayanta. Starting from all the planets, the nebulas, the galaxies, the two celestial bodies, all the celestial bodies are included. Har da lokaci duk sun kasance suna cikin wani irin al'amari ne. Halitta ne guda ɗaya a dunkule, a cure, ma'ana a haɗe. So, ana nan kwatsam wata rana rugum sai wani tsawa ya auku mai tsananin ƙarfi a cikin wannan halitta, sai halittar ta tarwatse, komai ya watse, you know, everything scattered to different directions, different locations, komai ya watse gaba daya a ta lokaci. So dukkanin masana kimiyya, I mean all the scientists of this world, including the ones that have come and passed away, the ones that are still practicing science, and of course har waɗanda ba a haife su ba wanda an haife za su zo su karanci science, duka dole su yarda da wannan theory din, saboda waɗanda suka shide a baya suka bushe sun yarda cewa wannan theory din gaskiya ne. So ba a samu rarrabewar hankali a maganar nan ba, kuma ba ma fata za a iya samu nan gaba. So a takaice, this is what we call the creation of the universe. Question, observation, or contribution. What do you have? Me ya haifar da wannan tsawa, kuma me yasa ta faru a lokacin da ta faru? That's a very good one. Very nice question. Thank you. Gaskiya har yanzu scientists are yet to find out as to how, why, and who is responsible for the Big Bang. Har yanzu scientists ba su gano ya aka yi wannan al'amari ya faru ba. Ba su gane waye ya yi wannan al'amari ba, waye ya yi wannan tsawon, waye ya tarwatsa wannan halitta, da kuma me dalilin ma tarwatsawa. But amma nevertheless, tunda ana cikin wannan karni ne na wayewa, muna ganin za a iya bincike nan gaba mai yiwa a gano
wani ne ya aiwatar da wannan al'amari kuma me dalilin da yasa aka aiwatar da wannan al'amari. To malam, duk abin nan da ka faɗa ka ce an gano shi ne a kwanan nan a cikin ƙarni na 20. Zai yiwu a ce wani mutum ya gano wannan a cikin ƙarni na 6 shekaru 1400 da suka wuce? No, never. Ba zai taɓa yiwa ba. Saboda a wannan lokacin kika duba ba a samu ci gaba ba, babu wasu na'urori da za a iya yin wannan binciken har a gano wannan al'amari. To wannan abu da ka faɗa mana ka kira shi sabon abu yana nan a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma an saukar da shi ne a ƙarni na 6 lokacin da kake cewa ba zai yiwu wani mutum ya san shi a wannan lokacin ba. Kaga kenan amsan tambayoyina da kake cewa ba a gano su ba, mun gano su a nan gurin. Wato Allah da ya faɗa da daɗewa shi ne wanda ya samar da wannan tsawa, shi kuma sai ta faru a lokacin da ta faru da. Well, ni ba musulmi bane. I'm not too passionate about religion. Ban taba karanta Alkur'ani ba. Amma ina shakkan in akwai abin da kika faɗa a cikin Alkur'ani. Kina ganin akwai din? A cikin suratul Anbiya aya ta 30 Allah yana cewa shin kafirai ba su gani bane cewa sammai da ƙasai da haɗe suke a matsayin halitta ɗaya? Allah ya ce muka fasa su da tsawa? To wannan shine exactly abin da ka bayyana. Yes, exactly. You're right. Shine. Kuma na yi mamaki. Ko da ke ba zan karyata ki ba. Amma wata rana zan so ki kawo min Qur'anin nan duba da kaina. Seeing is believing. Zan kawo. Class, we've had it all for today. I've overstayed my period. See you again tomorrow. Bye-bye. Okay. Duhu da haske, za su shige. Duhu da haske, za su shige. Malama Maryam, kin kuma yi amfani da abin da kika karanta a wurin da ya dace. Na san ko ba komai shi malamin zai girma karfi. Haka ne, kin san shi Alkur'ani komai ya faɗa to haƙiƙa ne. Shi yasa ki faɗe shi, ki ba da labarin shi a duk inda kika samu dama. Kin ga kamar malamin nan bai taɓa jin wannan ba sai yau, amma dai at least ya ji yau. Ba shi kaɗai ba, ni ina ban san da wa'annan ayoyin ba sai yau saboda karatu na bai kai nan ba. Allah sarki, ni kuma kin ga saboda yanayin gidanmu ya sa na san abubuwa da yawa game da addini saboda mahaifina malami ne babba. Duk gidanmu sai ka yi saukan Alkur'ani kafin ka shiga primary school. Lallai dole ki san wannan. Ni sunana Saudat. Babana shi ne kwamishinan watsa labarai na wannan jihar. Ina fatan za mu zama kawo. Me zai hana? Ai duk wata ɗaliba ta jami'a tana da buƙatar ƙawa. Kwarai da gaske, musamman ma ƙawa ta gari kamar ki. To ai ƙawa ta gari ita ke neman ta gari. Na tabbata za mu ci riban ƙawancin mu. Allah ya sa haka. Kina nan ne? Zan je na aiwatar da wa'ansu al'amari na dawo kafin mu shiga next lecture. To shi kenan sai kun dawo. Ki fara duba na ana. Okay, to sai bai dace da ke ba
ki zo ki keɓe ke ɗaya kamar wadda take cikin wata damuwa bayan babu abin da yake dami. To kai wa ce maka ba da damuwa? Ina gane mai damuwa idan na ga ɗaya, amma ke kan baki a cikin wata damuwa. Yanayin ki akalla haka ya nuna. To ni dai tsayuwanka a kaina ya dani. To bari ni zauna ko? Nan din ya ma? Idan nan din ya ma sai ni ina shan ruwa wurin. Me zai sa ki tashi? Me zai sa in zauna da kai? Babu. To ka gani? Saboda haka idan nan din ya ma ni sai in tashi in bani. Ni ya kamata in tashi amma tunda ke na samu a nan gurin a zaune. Idan na tashi ki gaskiya na takura miki. Kana dai da zabi. Idan ya ma din ni canza guri ba zai mun wahala ba. Ba komai. Zan tashi in baki wuri. Kin ga idan kika tashi ka bar wurin nan kaina wurin ba zai yi min daɗi ba. So, bari in baki wuri ko? Na barki lafiya. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مريم kin dawo daga makarantar su? Na ke ga makarantar su. Na karanta da godiya. In ce ko dai ba matsala? A'a, ba wani matsala. To in har akwai wata matsala ko kika fuskanci wata matsala ki kokari ki sanar da ni, kar ki yadda ki ta san mu warware matsalar ki da kanki har ya kora ki zuwa zubar da mutuncinki. Ba zai faru ba, kuma insha Allah ma Allah zai kare ni daga duk wani abin Allah wadai. To amin, Allah ya sa haka. Allah ya tsare ki daga aikata wani abu na afaferen. Amin amin. Ina shiga ciki. Bala. Na'am Daddy. Kana dab da gama karatunka. Kuma ka sani da zaran ka kammala karatu magana ta gaba sai maganar aure. Amma har yanzu baka kawo wata yarinya ka ce ga matar da zaka aura ba. Zan kawo kwanan nan. Idan ma baka kawo ba, ni zan kawo maka domin akwai 'yan mata da yawa a ko'ina. To momi, ya za ki san wacce nake so a cikin su? Ani ina ganin ni yafi dacewa in zabo matar da nake so da kaina. To idan na zabo ka ce baka so. Ai ko kin san zan ce bana so. Bala, mahaifiyarka ta zabo ka budurwa, ya kamata ka je ganta. Ba zan ganta ba. Me yasa? To waye ba ta damar ta je nemo min matar da zan aura? Ko rigar da zan sa ni da kaina nake zuwa in zabo wanda nake so in sa. Ni ce waye bani damar zaba maka budurwa? Yanzu har kana ganin bani da cancantar zaba maka matar aure? Mami, magana ta gaskiya. Wannan magana da take tsohon yayi ne. Gaba ɗaya yanzu an daina irin wannan abu. Saboda haka, kar ma ki fara abin da zaki zo ba zaki iya ƙarishe shi ba. Bala, da ka kammala makarantarka idan ba kawo mata aure ba, wacce da ma'aifiyarka ta zaba maka za ka aure ta. Zan ma kawo, amma ko da a ce ban kawo ba Dadi, ai ba a yi min auren dole ba ko? Ko bai daidai ba,
za a yi maka in dai kai saki. To shikenan da ni zan tafi makaranta. Da ikon isasshe mai yi mana isa. dace da ke ba. Kina tafiya a ƙasa, kafafunki suna ɗiban kura. Kowane namiji yana kallon tafiyarki mai ɗan karen tsada. Na ɗauka rannan na nuna maka ba na son maza suna bibiya ta. To ai baki gaya wa zuciyata ba. Kuma ita take turo ni. Umarninta nake bi nake kasa nisantarki. To ka gaya wa zuciyar ta ka. Ina da dokoki waɗanda ba na son ana karya musu. Ke kamata ki faɗa ma zuciyar tawa ko taji. Dan ni kaina bana jin daɗin ta na turo ni gurin da ba a buƙata ta. Idan na ba abin da ya ɓata ma rai, to ka ɗauka laifin kai domin ko kai ka takura. Abin da zai ɓata min rai shi zan so ki faɗa. Ko zuciyata za ta ji zafi ta kyale ki. Kin ga kin wulakanta mu. Wulaƙanci. Ai ni ba na wulaƙanci, amma fa ban ce ba zan iya yi ba idan har tura ta kai ni ba. Ba din bana so ranki ya ɓaci ba. To da na tura ki har bango. To amma ba zan gafarta wa kaina ba idan har na sa zuciyarki ta yi abin da bai dace ba. Idan ba za ki damu ba, zan so in ƙarasa da ki. Dan yar tazaran da ke tsakanin nan da class za ta iya sawa jikinki ma'abociyar hutawa ta gaji. Na gode, amma dan Allah da Annabi kai haƙuri ka daina bina da mota. To shikenan. Bari in kashe mota. Sai da raka ki da kafa ko? Oh my god. Wai kai wani irin mutum ne? Baki kuma Bahaushe. Dan Allah ka daina bina mota ka rabu da ni. Zan tafi amma sai kin yafe mu. Ai ni baka min laifi ba. Na saki kin yi tsaki mana. Kuma na tabbata da cewa baki taba yi ba. Yawwa, to na wanke kaina. Bye bye, sai an jima. Bai dace da ke ba, ki mai da hannun kyauta ba. Ki sani cewa ba na biya ba ne don ina tunanin ba ku da shi. A'a, na biya ne kawai don biyayya ga zuciyata mai yi min umarni in yi nake. Don Allah ki ɗauki kuɗin nan. Bai kamata ki mayar min da kuɗin mutum da na riga na. Bayar Allah, ki nusar da ita rashin dacewar yin haka. Girmama zaɓin da yauna a cikin duk
na son cin bashi saboda san mutum duk sanda ya ma kyautar tunani yake da kai ma za ka yi shi. Ba na taɓa tsammanin kyautatawa a wurin ki. Anyway, ba zan takura miki ba idan ba ki buƙatar haka. Amma ki sani za ki ɓata ran wanda ba zai taɓa iya ɓata miki ranki ba. Da kyauta wani kar mu yi jayayya akan abin da bai yi. Ba ka ni na bashi. Ya za in biki bashi? Hakkin fi karɓar abin ki bashi. Da san baki. Na sani ko iya kuɗin shi ne. San maza da kuɗi kuwa. Ai ko iya kuɗi na kenan. Babu da. Domin na batar da su ta hanyar da ya dace ga wadda ta dace a kuma lokacin da ya dace. Ke ko zuciya ta kika sace idan har na gane ke ci zan ce a bar miki dan kin dace saboda ke kyakkyawa ce. Ballantana wasu 'yan canji wanda ko sace musu aka yi ba ji ba yarinya mai aji. Bai dace da ke ba, ki keɓe a gefe ke kaɗai kina karatu. Ina ƙawarta ki? Ta tafi koyon sallama. Oh, I'm sorry. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Idan ba za ki damu ba Maryama, me zai hana ki ɗan rufe littafin nan, ina son yi magana da ke. Me zai hana ka bari sai a wani lokacin da bana kuma? Yanzu ne lokacin da ya fi dacewa. Ki taimake ni ki rufe don ki saurari abin da zan faɗa. Ina sauraron ka. Ta fatan ba za ka ci da yawa a cikin lokacin da ba zai wuce awa 2 ba. Kar ki damu. Kai kullum lokacin ka na wasa ne? Banda yau. Domin yau, Maryama, ina fata zai zama mabuɗin wani tarihi a cikin rayuwata. Yau zan bayyana miki abin da na daɗe a cikin zuciyata ina boyewa. Saboda kina bani tsoro a matsayinki na gwanar tsare gida. Maryama, idanuwa sun ganki. Kuma zuciya ta san cewa idanuwa sun ganki. Ta gina muhalli a cikinta, ta keɓe shi, ta ce naki. Kullum tana a zazzalata akan in gaito ki shige ta. Maryama, idan baki zo kin cika gurbin da ke cikin zuciyata, to haka zai kasance a matsayin gurbi har abada. Me kake nufi a dunkule? Dan ba ka amsa a gajarci. Ina nufin ina son ki. Ki taimake ni dan Allah ki so. Ba soyayya na zo yi. Shi yasa na dinga kau da kai daga alamomin da ka dinga nuna tun kafin ka zo kafarta min aiki. Dan na san ba zan so ka ba, kuma ba zan so kowa ba. Abin takaici watakila a gare ka. Na sani ba soyayya ta kawo ki ba, kuma ni ma ba soyayya ta kawo ni makaranta ba. Amma ina so ki sani mutum ba zai taɓa rayuwa ba tare da soyayya ba.
sannan karatu da soyayya ai ba kishiyoyin juna bane, don haka za su iya zama a wuri ɗaya. Ana ka fahimtar kenan, amma ni a matsayin kishiyoyi na fahimce su, wanda ko sun zauna tare to ɗaya zai iya kawo cikas da ɗaya. Maryama, ban buƙaci komai a wurinki ba, illa soyayyar nan. Don haka bai dace da ke ba, ki min rowa baki bani ba. Ni ba zan yi abin da daga baya zan zo in ci, na ma ban yi shi ba. Saboda haka ni ba zan ba ka soyayya. Kina kokarin ki bar abin da daga baya zaki zo ki ce ma me yasa baki yi shi ba? Bala, ba na buƙatar soyayya, kai haƙuri. Wallahi na yaba da irin kulawan da ka dinga nunawa a gare ni. Amma soyayya a yanzu gare ni lokacin ta bai yi ba. Maryama, idan kika sallame ni haka, na tabbata zan tafi ina ganin bakinki. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda idan kika yi shi, zan tafi ba tare da ina ganin laifinki. Menene wannan? Ki bani jarabawa. Ki min tambayar duk da kika ga dama a cikin darasin duk da kika ga dama. Idan na bada amsa daidai, to zaki haƙura mu yi soyayya da ke. Idan kuma na faɗi, to zan haƙura da soyayya da ke, kuma ba zan ga laifinki ba. Kin amince? Na amince. To ina sauraron ki. A wani wata aka saukar da wahayin Alkur'ani na farko, kuma nawa ga wata? Cikin watan Ramadan 27 ga wata. Haka ne? Haka ne. Yes! Daga yau mu fara soyayya. Ke ma zan koya miki mota, don ba zai yi ki ta zama ina tuƙa ki kamar direba ba. Ai kuma haka za ka yi, don ni ba zan koyi mota ba sai a ta. To ai idan kina so sai in saya miki mota. Ni? Rufa min asiri, in zo mu samu saɓani ni da kai ka ce za ka kwace? Ki har kina hango samuwar matsala a soyayyar mu? Ai duk garin zaman tare dole matsala tana da gidana ta na kanta. To ai ni dai ban taba ji a jikina cewa wata rana za mu samu matsala da ke ba. Kuma ni ba mutumin da zai bada kyauta bane ya koma ya kwaci. Saboda haka ni dai zan saya miki mota in dai har kin yadda kuma kina so. To kai yanzu ka sai min mota in je gida in ce mai. In dai da gaske kana so ka sai min mota sai ka bari bayan mun yi aure sai ka sai min mota. Oh, har kin matsa min da nesa kusa. Saboda a ranar darajata za ta dagu. Saboda na auri sarauniyar mata. Sarauniyar mata? Ka daina jifa na da kalaman zolaya. Ya zan zolaye wadda nake so? San maso wani ba? San maso wani kuma? Kwarai da gaske, saboda ni zuciyata Bala take so.
To ai ke ce kike son maso wani. Kaman ya fa? Kware kuwa. Saboda ni zuciyata Maryamu take so. To shikenan na ban mata. Wai kai yaushe za ka daina sa wannan dan kunnan da sarka? Ranar da muka yi aure na daina sawa. Ai lokacin shiga lecture mai Hausa bara in kira Saudat. Muje tana ina. Duk lokacin da za mu haɗu lokacin rabuwa ne kawai ba na so. To wa yake so? Ai wani abin ya zama dole. Hello? Ga nan ni da Bala kina ina? Okay to ga nan zo. Bara in je za mu yi waya ko. Wani irin nisa ne kika yi a cikin soyayyan bana? Na yi nisa da yawa. Me yasa kika tambaya? Akwai dalili. Me kika sani game da shi? Sunansa kawai da sani da yawa shekarunsa. Me ya faru? Akwai abin da na sani game da shi jiya-jiyan nan wanda na ga ke ma ya kamata ki san da shi. Me wannan? Ban san ya za ki ji abin ba, amma Bala ba musulmi ba ne. Ina masana da yau 1st of April. April kike. April dabi'a ce ta Allah. Kuma ni kin san ni ba zan miki ba. Kuma ko da zan miki wannan ya fi karfin April. Na tabbatar da wannan abin ta dukkan hanyoyi kafin na zo na gaya miki. No. Akwai kuskure a wannan magana. Akwai kuskure. Ko baki ji da kyau ba? Ko wanda ya gaya miki ƙarya ya miki? Ko kuma ma ba na Bala ake magana ba. Ba yadda za a yi zamana. A ce Bala ba musulmi ba ne? A'a ba zai yi ba. Dama na san zaki ki yarda domin ba abu ne da zaki so ki ji ba. Amma duk yanda wannan abin ya kai ga yi miki rashin jin daɗi ina tabbatar miki cewa wannan abin gaskiya ne. Yawa Saudat. Kin san nawa ga wata aka fara saukar da wahayi na farko na Alƙur'ani? Kin san wani wata ne kuma kin san nawa ga wata ne? Ba na jin wannan tambayan taki tana da alaka da maganin da muke yi da ke. Amma dai a watan Ramadan ne. Ban san ko nawa ga wata ba. Ba abin mamaki bane dan baki sani ba. Saboda na tambayi mutane da dama ba su sani ba. Bala ne wanda da na tambaye shi a take agun ya bani amsa. Ya za a yi mutumin da ba musulmi ba iya sanin wannan? In tambaye ki Maryama, me ya riba ta idan na kafirta Bala? Ba yana nufin kin kafirta shi bane. Ina nufin akwai kuskure tun daga inda maganar nan ya fito.
Idan kika ce haka kin nuna kamar ni ba ni da hankali kenan. Ya zan ji kamar irin wannan magana ban tabbatar da gaskiya ba in kwaso in zo in gaya miki. Bai kamata ba. Akwai bukatan ki je ba haka nake nufi ba. Akwai bukatan ki je ki ƙara tabbatar da wannan maganar. Kin gane ki ta san gaskiyar magana. Ni kan na bincika na tabbatar ke ce za ki bincika domin ki samu abin da zai gamsar da ke. Amma dai ki sani cewa idan babu rani babu abin da zai kawo zancen rani. Yanzu kawai mu je mu yi lafta idan mun fito kin je ki same shi. Maryama lafiya na ganki haka? An ce min kai ba musulmi bane. Me gaskiya? Wannan gaskiya ne, ni ba musulmi bane. So what? Ka cuce ni. Ka cuce ni. Da ka san kai ba musulmi bane ka fare na fara san ka. To ki daina san nawa mana. A miki dole ne? Get out of my sight. A galaxy consists of a bar-shaped corridor surrounded by a dust of gas, doors and stars forming like four distinct. Hey, now where are you going to? Okay. Now look at me. I'll deal with you. Shi dama kai ba musulmi bane? Me yasa ka rufe ni? Wannan mace irin magana ce. Ni ba musulmi bane kamar yaya. An gaya min kai arne ne. Ni arne ne? Eh mana, an gaya min kai arne ne. Ni za ki raina hankali? Kamare ni? An mare ki. What is hacking your brains up? Tunanin me ke? Ki daina shigowa ajina in kin san ba za ki saurare ni ba. Ina jin ka. Tun daga kira sauraro na, daga ina aka samu rai? An samu rai ne daga ruwa. Duk da cewa kin yi daidai na san ba kya sauraro na. Class, let's go to the day. Don na tabbata ba kya sauraron mara. Ana daɗe da sanin wannan a cikin Alkur'ani. Suratul Anbiya aya ta 32. Allah yana cewa kuma mun samar da dukkan abu mai rai daga ruwa. Ita shaye-shaye maganin ta ɗaya ne ta kada ma a fara ai babu wani abu There is my wife guys hello Ya na ganki haka? Na ganki a wani rikice ne. Wa ya taba min ke ne?
Ba kowa wata magana nake so mini shi ne da so ke. Mu je can. Ina jinki. Allah ya sa cewa zaki yin fito. Tambayar da zan maka babba ce kuma yana da muhimmanci ka fahimta ka kuma bani amsa na gaskiya. Ko menene ki tambaye ni kuma zan faɗa miki gaskiya. Ba zan ɓoye ba, zuciyata a cike take da tsoron tambayan da zan ma saboda rashin sanin amsar da za ka bani. Na so a ce wani abu zan tambaye ka daban ba wannan ba. To Maryama, tunda tambayar ta zama dole sai kin yi min, to ki tambayar mana. Dan Allah gaskiya ne cewa kai ba musulmi bane? Haka ne. Ni ba musulmi bane. Oh my God. To menene kuma da ni ba musulmi bane Maryama? Lalle ne a duniya kowa sai ya zama musulmi? Ai babu ruwan soyayyar mu da addini. Kowa yana da yanci yayi addininsa. Kuka? Dan me zaki kuka akan wannan Maryama? Dalilai biyu ne. Da ɗan shiri. Na san ba za a taɓa bari na aure ka. Na biyu kuma tausayinka. A matsayinka na wanda nake so. Wanda ya zama da musulunci ya kuskure ma. Maryama. Addini na hankali na a kwance yake a cikinsa. Kuma na yi imani gaskiya ne. Ni a ganina idan akwai wacce za a tausayawa ke ce. Game da aurenki kuma idan har kina sona babu abin da zai hana shi. Duk yadda na kai ga sanka ba san aure ka ba. In har kana wajen musulunci dalili kuwa shine addini na ya haramta min yin haka. Me yasa addinin ki zai hana ki? Shi addinin ki bai san girma da darajar soyayya bane? Addini na shi ya fi sanin girma da darajar soyayya. Domin Allah hajjawo hankali yayi akanta a cikin Alkur'ani yace wa min ayatihi yana daga cikin ayoyinsa an khalaqa lakum min anfusikum aswaja ya halitta muku daga gare ku mataye litaskunu ilaiha domin ku samu natsuwa da su waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ya kuma saka a tsakaninku soyayya da jinkai inna fi zalika li ayatu liqaumin yatazakkaru saboda haka addini na ya san darajar soyayya amma mafificiyar soyayya ita ce soyayyar manzon Allah wacce baka da ita dan haka ba za ka girmama shi ba ko da na aure ka wanda ni kuma ba zan jura hakan ba ƴaƴanmu kuma idan na aure ka kana iya juya su zuwa addini ka wanda ba zan jura ba in ga na bar ƴaƴana sun wannan babban asara bai dace ba ki ce duk wanda ba a cikin addinin keke ba yayi asara kamar yadda ni ma bai kamata a ce na faɗa haka ba saboda abin da zaki lura da shi addini fa lalabe ne a cikin duhu banda nawa tattaki ne a cikin haske kuma shi kadai ne karbabban addini a gurin Allah kowa haka yake gani a cikin addininsa so ni na ganin da mun bar wannan magana domin su addinai a rarraba suke idan ka biye su sai su raba kan mutane soyayya ita ɗaya ce tak kuma ko ina a duk duniya haka take babu bambanci saboda haka ina ganin ita kamata mu fifita a cikin al'amuran ina so ka sani na so mutuƙa na aure na kuma zama uwar 'ya'yanka amma a halin da nake tsaye yanzu a gabanka ba na jin wannan zumuɗin da nake a kanka babu shakka lallai zan rage tattalin da nake wa soyayya daga ƙarshe kuma zan koya wa kaina yadda zan yi in nisance ka
Maryama tsaki. Maryama. Maryama. Ina duhun da hasken sun ka shige, maza bani guda da rike. Yau da gobe igobin Allah, mun yi saboda ni da ke. Ga duhu da haske kar ku wuce, ku ɗauki hasken nan ku rike. Sannu sannu kwana na nesa, alkawarin juna ku rike. A zan mutum dubin dubawa, mai haske gani na. Tafiyar muna da ɗayin nisa, karkasa na a rana. Sannu sannu gashi kana da sauri, ba kamar ka a gona. Lalaban yin zancen nan, zancen ki da sake. Ga duhu da haske kar ku wuce, ku ɗauki hasken nan ku rike. Sannu sannu kwana na nesa, alkawarin juna ku rike. Matambayi ko ba shi bacewa ko mai wuya dare ko rana. Ga tambaya gare ki ban amsa, da mu yarda da juna. So ki faɗa mani menene so menene kauna. Ayye tambaya ta ka ta cika sauri, kuma gata da sarki. Shi so wata ranna tashi ko ya zaunawa, ita ko kauna in ta ga waje bata yin canjawa. Allah sa zancen da nake kaji baka yin yadawa. Lallai maganar ki hakikance kuma bata da sake. Ga duhu da haske kar ku wuce, ku ɗauki hasken nan ku rike. Sannu sannu kwana na nesa, alkawarin juna ku rike. In Allah karkasa in su soce, ban so kai nisa. Wasan da ke take yar billona ko ba kya san wasa.